Thank you so much. DBB Arewa confirm. MT on the mix. Emana DBB radio akwai story. Haba Kido na muna tare da momi. Fine girl like your mommy ta kira ni. You told me say Kido wai na zo ne za ta ganni. Kaga ko za ta maka aiki ko? Kasan in ta kama kayan Kido ba ta bari ko? Baby no ni dai DBB banda sisi. In na je gurin ta Kido zan ta kan APC. Emana lashe money, lashe money, lashe money, lashe money. Ya ake kira da lashe money, lashe money, lashe money, lashe money, lashe money. Ya ake kira da lashe money, lashe money, lashe money, lashe money, lashe money, lashe money. Ya ake kira da lashe money, lashe money, lashe money, lashe money, lashe money, lashe money. Ya ake kira da lashe money. Kido no be like tana da yan samari just kar ka manta wannan gaidin na fa bata money. Kawai ka bata ni Kido zana ganta. So nake na samu phone number wata kawanta. Haba fa Kido kar ka sa ta kashe kanta just ka san mace ce kuma rauni bagare ta. Jiya ta kira ni ma bata da hoda. Wai na zo cikin Republic ne mata oda. Okay, na tuna din na da Land Rover but tana yawan kira na wai in zo in bata roba. Haba DBB maga ke take easy. Kar ka manta wannan yarinyar na da easy. Kido na sani but ina da magani. Ni kawai ina ganin zan gudu ma in bar gari. Haba DBB maga ka bugi kirji. Zo mu je na raka kan mu nuna ba mutunci amana. Lashe money, lashe money, lashe money, lashe money. Ya ake kira da lashe money, lashe money, lashe money, lashe money, lashe money. Ya ake kira da lashe money, lashe money, lashe money, lashe money, lashe money, lashe money. Ya ake kira da lashe money, lashe money, lashe money, lashe money, lashe money, lashe money. Ya ake kira da lashe money. Ta lashen kuɗi na Kido ta saka ni wahala. Yanzu wanke ma tana nema